Shin tarihi zai iya koya mana darasi? Yadda aka warware manya-manyan rikice-rikicen masarautar Kano a tarihi? Masana tarihi sun ce duk al'ummar da bata san tarihinta ba tana iya maimaita kuskuren da aka taɓa yi. Amma shin ko kun san cewa masarautar Kano ta taɓa fuskantar rikice-rikicen sarauta fiye da sau ɗaya? Kuma ta yaya aka warware su? A yau ba za mu yi magana da jita-jita ba ko kuma ra'ayin siyasa. Za mu buɗe sahihan littattafan tarihi domin bincike yadda aka shawo kan manya-manyan rikice-rikicen masarautar Kano da kuma shin akwai darasin da za mu iya koya yayin da ake ci gaba da takaddama akan masarautar Kano a yau? Ku kasance tare da Gambiza TV. Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a Gambiza TV. A yau za mu yi nazari kan wani muhimmin batu a tarihin masarautar Kano. Shin rikicin sarauta sabon abu ne? Ta yaya aka warware manyan rikice-rikicen da suka faru a baya? Kuma akwai wani darasi da za a iya koya daga tarihi yayin da ake ci gaba da takaddama kan masarautar Kano tsakanin sarkin Kano Aminu Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu? Rikicin sarauta ba sabon abu bane. Masarautar Kano na ɗaya daga cikin tsofaffin masarautu a Afirka ta Yamma. Ta shafe ƙarnuka da dama tana wanzuwa. Tsawon wannan lokacin an taɓa samun saɓani kan gadon sarauta fiye da sau ɗaya. Littafin Kano Chronicle da kuma binciken masana irin su Maurice Clark da Adamu Muhammad Fika sun bayyana cewa rikice-rikicen sarauta sun taɓa faruwa a lokuta daban-daban, amma hanyoyin warware su sun bambanta gwargwadon tsarin mulki da yanayin zamani. Mafi shaharar rikici shine na Yusuf da Tukur a shekaru 1893 zuwa 1894. Bayan rasuwar sarkin Kano Muhammadu Bello aka samu saɓani kan wanda zai gaji. Tukur ya hau sarauta amma Yusuf bai aminta da hakan ba. Rikicin ya rikide zuwa yakin basasa inda aka gwabza faɗa na tsawon watanni kafin Yusuf ya samu nasara. Sai dai masana tarihi sun bayyana cewa wannan rikicin ya raunana masarautar Kano kwarai da gaske. Bayan wasu shekaru kaɗan a shekarar 1903, Turawan Burtaniya suka mamaye Kano, lamarin da ya sanya tsarin sarauta ya canja gaba ɗaya. Darasin da tarihi ya koya mana a wannan rikicin shine, idan rikicin cikin gida ya tsananta, yana iya haifar da manyan sauye-sauye da ba a yi harsashen su ba. Ta yaya aka warware rikice-rikice a baya? Ba duk rikicin sarauta ne ya ƙare da yaƙi ba. A wasu lokutan masu zaben sarki, manyan hakimai da dattawan masarauta sukan shiga tsakani domin nemo mafita. Bayan jihadin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo kuma, idan aka samu saɓanin shugabanci, daular Sokoto sukan taka rawar gani wajen tabbatar da an bi tsarin da aka aminta da shi a lokacin. Wannan ya nuna cewa tarihin Kano ya ƙunshi hanyoyi daban-daban na warware rikice-rikicen gwargwadon tsarin mulki da kowane zamani. Darasin tarihi da takaddama a yau. Yanzu bari mu yi waiwaye abin da ke faruwa a wannan zamani. A yau ana ci gaba da takaddama kan masarautar Kano tsakanin sarkin Kano Aminu Ado Bayero da Muhammadu Sanusi na biyu. Batun yana gudana ne ta hanyoyin doka da kuma kotuna, kuma ya shafi dokoki da suka tsara sarauta da matakan gwamnati. Idan muka kwatanta da tarihin Yusuf da Tukur, za mu ga cewa akwai kamanceceniya ta fuskar cewa dukkaninsu sun shafi takaddama kan sarauta. Amma akwai babban bambanci. A wancan lokacin rikicin ya rikide zuwa yakin basasa. A yau kuwa ana neman mafita ne ta hanyar kotuna da dokoki da kuma hukumomin gwamnati.
Saboda haka, tarihi ba yana nuna cewa al'amura biyu iri ɗaya ne ba. Abin da yake nuna mana shine cewa rikice-rikicen sarauta sun taɓa faruwa a Kano, kuma kowanne zamani yana da hanyar da yake bi wajen warware rikice-rikicen. Darasi mafi girma daga tarihin masarautar Kano shine cewa zaman lafiya, tattaunawa, bin doka da mutunta tsarin mulki su ne ginshiƙan ɗorewar kowace masarauta. Tarihi baya canzawa, amma yadda mutane ke amsar ƙalubale shine yake bambanta daga zamani zuwa zamani. A ra'ayinku kuna gani wani darasi ne ya kamata a koya daga masarautar Kano domin ƙarfafa zaman lafiya da haɗin kai a yau? Ku rubuta mana ra'ayoyinku cikin mutunta juna a sashen sharhi. Sunana Sani Effect Darma daga Gambiza TV. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi liking, ku tura wannan bayani zuwa ga abokanku domin su ma su samu binciken tarihi mai dogaro da sahihan littattafai da hujjojin masana. Kafin lokacin nake cewa Assalamu alaikum.